To jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Yau ma dai mun zo muku da wasu ababen al'ajabi da suke faruwa a wasu ƙasashe waɗanda ba lalle kun taɓa jin labarinsu ba. Waɗannan abubuwa ne na al'ajabi da suke faruwa da wasu ƙabilu waɗanda idan kuka ji su za su ba ku al'ajabi. Kafin mu karanto muku su, a danna mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawan sanarwa. A jerin da muke da shi, na farko shine akwai jihar Laboni da ke kasar Thailand. Suna da wata al'ada da suke gudanarwa kowace shekara. Kun san me taken wannan al'ada? Shine walimar birai. Kwarai, walimar birai. Maƙudan kuɗaɗe ake kashewa domin girka abinci kala-kala da samo 'ya'yan itace kala-kala iri daban-daban. A zo a jibge su a wani babban fili da suka keɓance domin aiwatar da wannan al'ada. Akan zo da birai, wasu daga gidaje, wasu kuma daga dazuzzuka ake kamo su. A zo a ajiye su yi ta cin waɗannan abinci da sai sun gaji, sun ƙoshi, sun yi nak, sannan a koma da su. Wanda aka ɗauko su daga daji a mai da su daji, waɗanda suke gida a mai da su gidajensu. Wannan walimar ta birai ana yin ta ne domin bawa birai dama su shigo cikin mutane, su mu'amalance su, sannan su ci abinci kala-kala waɗanda babu su a cikin daji, sannan su samu 'ya'yan itace kala-kala su ci, waɗanda ko da akwai su a cikin daji to fa ba lallai su iya zuwa inda suke ba. Walimar birai, kaji fa inda birai suke da mutunci mala. Na biyu da muke da shi a wannan jerin shine kasar China. Kwarai, kasar China, wannan zai ba ku mamaki sosai. A kasar China akwai wasu ƙauyuka da ke da wata al'ada mai ban mamaki. Wannan al'ada da ita ce, a duk lokacin da mutum ya aure, matarsa ta samu juna biyu, har juna biyun ya yi girman da ya kai lokacin da za ta haihu, to fa mutane ne ke taruwa su ga jarumtar da zai yi. Garwashi ake shimfiɗawa na wuta, yayin da shi wannan miji zai goyi matarsa yana tafiya da ita akan wannan garwashi na wuta ba tare da takalmi a kafan shi ba. Kwarai, zai goyi matarsa mai ciki akan garwashi na wuta ba tare da takalmi a kafan shi ba. Sun yi imani cewa yin wannan zai ba wa matan karfin gwiwa wajen haihuwa, sannan ta samu jarumta da za ta iya haihuwa ba tare da ta yi koke-koke da kuma nuna gajiyawa ba. Hakan zai sa idan ta tuna cewa mijinta ya ɗauke ta da ciki, sannan ya tafiya da ita ba tare da takalma a kafafuwansa ba akan gaushin wuta, to ita me za ta ji da ba za ta iya jurewa ba. Kaddara wannan al'ada a ƙauyenku ake yi, ko a jiharku ko a garinku, ya kai mai kallo, ya za ka ji? Anya kuwa za ka iya yadda a yi wannan al'ada da kai ko kuma? A sa mana a comment section. Na uku da muke da shi a wannan jeri ita ce ƙasar India. Kwarai, ƙasar India. A al'ada da muka sani, duk lokacin da yaro yake girma yakan yi haƙora kuma su zuba, wasu sake tsirowa. To fa kasar India al'adarsu idan yaro ya yi haƙori sai haƙorinsa ya fita, sukan ɗauki wannan haƙori da ya fita ne a ɗaure shi a wani waje da kai tsaye yake samun hasken rana ba tare da wani abu ya tare shi ba ko ya tare masa wannan hasken ranan ba. Sun yi imani cewa idan aka ɗaure haƙorin yaro, hasken rana yana haska haƙorin kai tsaye ba tare da ya samu wani abu da ya kare shi ba. To hakan zai haifar da samun wasu haƙora a bakin yaron waɗanda za su yi ƙarfi sosai, ta yadda zai iya tauna wasu abubuwa na abincin al'adun da suke da shi kala-kala a ƙasarsu ba tare da haƙorinsa ya sake samun matsala ba. To wannan da ita ce al'ada da suke yi wa haƙoran yaransu. Mu kuma dai abin da muka sani shine idan haƙorin yaro ya fita lokacin da yake ƙarami, akan cire haƙorin, wasu su a ƙarƙashin fulo, wasu su jefar da shi a saman kwano, rufin ɗaki ko rufin gida. To kuya abun yake a yankunanku idan haƙorin yaro ya fita? A an taya mana shi a comment section. Na hudu da muke da shi a wannan jeri, kabilar Dani da ke kasar Indonesia. Wannan kabila sun yi ƙaurin suna sosai wajen haifar da wani abun al'ajabi na mamaki a duk lokacin da wani dan wannan kabilar ya mutu. Domin nuna jimami da kuma alamar damuwa, 'yan kabilar Dani sukan yanke wani bangare na yatsunsu idan wani daga cikin danginsu ya mutu. Wannan fa abun al'ajabi ne, domin abun zai baka mamaki kwarai. Lokacin da wani dan wannan kabila ya mutu, to fa danginsa dole ne su samu wani bangare a jikin yatsotsinsu su yanke. Za ka iya yanke yatsanka kuwa idan wani naka ya rasu? To su 'yan wannan kabilar fa abun nasu ya wuce wuri, domin ko da budurwar mutum ce ta rasu, haka kawai zai samu wani bangare a yatsansa ya yanke. Wasu ma har yatsar gaba ɗaya suke yankewa domin nuna jimami da kuma takaicin rasa dan uwansu ko nasu da suka yi. Yauwa, kar a manta dai a danna subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawar sanarwa. Labarin namu ne yau kenan, mun gode.